Ni fa ina jin daɗin yar safiyan nan. A ai safiyan nan fa ta yi fa. Kai maza ai munin glory duniya ne baba. Kuma ka san me yasa nake ƙara jin daɗi ma wai? A shiga mana. Mun tashi daga unguwan nan taku mun rabu da wannan jarrababban yaron nan Alani. Wannan yaron? Buda uba. Ai na tsani yaron nan. Dan kana ganin sa kaga dan Daudu. Ni fa ka hanya kowa zargin shi nake ba baya wannan dan mai ba. A maza ba kyau zargi ba kyau zargi. Kai gaskiya ya faɗa. Ba kyau ne. Haka ne. Yana yi man dan iska ne. Baba ko dai ka dawo yar gida ne. To dama abin da ya kani garin nan kenan. Au. Wallahi na sani. Ai daga ganin ka. Na san abin da ya kawo. Wallahi da kai za a yi. Da kai za a yi na ran tsaye da Allah. Kun gari ba an tashi shi. Kaga to an jima fa abubuwan nan za ka samu. Kai. Ni ba da kai na dogara. San kamar ya ce munin glory din nan ta kai ya kamata an jima na ta kai. Da kai na dogara an jima. Sai mun hada. To ya sai man dan? Sai wanda. A baba to shi kira ayin da rabbana. Wahala babu ita. Wannan gaskiya ne baba. Yeah. To ake muna taron majika. To shine ba. Aminiya. Ami. An dawo? Na je gidan su mai bane. Ka san gidan nasu ne dama? Mun taba zuwa kwanakin baya. To na taya sun kai kaya ne ma yau. Allah sarki ita ma babas ta sa ai ta zo gidan nan ta faɗa min. Okay. Ina abinci na. A can da ka tafi baka ci abincin ba? To ai Dubai cikin kitchen. Aminiya. Mbala. Ne? Da ake ciki ne. Kai bai din ma mai ba fa za a yi. A'a ba da Wallahi tallahi. Yaushe ne? Na gobe ne ma. Gobe nan. Ta yashi mutunci baka faɗa min baka ce wani gobe za a yi. Ba ku a ƙarai ta bata gaya ma bane. Allah ma haɗu bata gaya mu. To wallahi gobe za a yi. Za mu je a yi. A ina za a yi? Gidansu mana ba wannan ba fa. Sun tashi daga nan gidan fa. Kai da Allah bari jiya nan ma da ita ko. Wallahi sun tashi. Ai daman can ba kayan su ma ko dai a gidan nan. Duk sun kwashe su. Ai malam su tashi. Wallahi yau sun koma. Su tashi yau kuma gobe a biyar. Yi wallahi ai sun gama shi da komai da. Kai yalla gidan fa gidan ganin baban su ne wanda ya koma Dubai shine kawai baban su ya koma gidan. Gaba za su gyara a wannan ne. Kenan zan je. Za ka je gurin Amini? Okay, bari in shiga mu da isa. Normal, bari in sa. Okay, to shi. Aminiya. Ai zan ci uban yaran nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya kalau. Wai ina kuwa Al'amin. Ban gan shi ba. To sun fita sun je wani guri amma ya ce ba daɗewa za su yi ba za su dawo. Okay. Na ga bai zo bane na ce to bari in tambaya. Okay. Yana da kyau haka nan. Bari in kira shi in ji ko sun isa ko ba su isa. To shikenan ba komai. Na gode. Yawwa sai an jima. Hello Ami. Kai ya muka yi da kai ba ce man kai karfe 12 zaka je gareji ba? Wallahi mun ma riga mun siya abin da zamu siya daman kek ne muka je siya kuma mun riga ma mun siya amma yanzu nan zamu tafi mun dan tsaya gon lilo ne yanzu haka amma muna dan gama yanzu zamu tafi ba daɗiya zamu yi ba yanzu nan ma za mu hawo lilon mu sauko. To kai sauri ka tafi yanzu nan. Ta yanzu muna gama ma tafiya zan yi ba zan ma bata lokaci muna gama. Sai tsaban yin shiririta. Kina kallon sa ko? Babu a garin ku ko? Kamar ya ba a garin ku to na garin mu ai ya fi wannan. Waya ga? Shafi ka. Zaka je zaka gani. Aha ba.
za abin da za a shi ne mu je mata da mu tunda akwai ragowar canji sai mu je kima sai ki hau wani sai ke bashi kudin yanci saboda na ga ya fi ka sanin garin nan ne shi yasa na bashi to an yi dan uwanki ne ya kamata a cikin ba kudin yanci to yanzu zan an so kuɗi ne sai in baka ki bashi kawai sai baby ai na gani ko ka sha kyau abinka to wannan karan kuma me za a kai mata agogo na siyo mata ina ka samu kuɗi ke kika bani awo ai ko na manta kai ai ko mai kyau da shi wallahi na takalmi na ne yanzu kan acan da kai kaga yanda kai wani a daga gare a gurin duk sai ka fi su kyau Allah wallahi to kaga saka takalmi amma fa ka dawo da wuri da wuri makon Allah ne na tafi to a da lafiya to au nan ya ba agogon ai ko bara na kira shi wayan kaga wayan ma na ringin alaƙa kenan nan ma ya bata ka dawo ai na ganki kuma da hijabi ba za ki je ba? Ban je ba. To, kuma ni amma yanzu a ce za a kamar ni za a yi birthday ɗina ba ke babu daɗi? A ba. Batu a girma ya zo tun ana yarinta har kika kai haka ana kan abu ɗaya. Yanzu ai girma ya riga ya zo tun da yanzu ga Sadiq ya riga ya shirya za ku iya tafiya. Kin ga dadi kuma yanzu aiki ya masa yawa shi ma har yanzu bai dawo ba. Ba kawai za ku iya tafiya yanzu. To shi ke a kula da a kiyaye. Okay. Allah ya tsare. Ina yau sabon waka dole su ji ta fashe a ko'ina ƙauye da siri waya ba su ganga. Sirayya yana yake a nan wallahi na jima a nan ai mu zuwa mu yi mun ga ba abin da ba zan gani ba wallahi ba abin da ba zan gani billahi ina yake yi Kai ne a gidan nan? Me kika zo yi ne? Kai kan tambaya me ka zo yi? Da Allah faɗa ne wallahi na yi mamaki. Ni ce dai zan ci na yi mamakin da na zan ba gwara wallahi ya ake ciki kai ba ka da mutunci tun a makaranta da aka yi hutu ban ƙara ganin ka ba to ai da kai har tip ɗin ba kwa neman mutane a ba haka bane kai baka san an shiga rubi bane ba ba na rubi ni kana shi nake zuwa fa
wallahi Allah gare ta ni injiniya ne kai to yanzu ake ciki ina mu yi banne tana ciki tana kwalliya ya san gwanni ko ban ma da uku ko kai zaki wa a ni awa ai zan mara ta fashe a ko'ina ƙauye da siri oya ba su ganga oya ba su ganga ganga sa mana ganga sa mana ganga karki kula shi kar da kai yadda ta yi maka wayo yan kudaden ka duk fata kwashe It's your boy Feezy. Beats by Feezy. Har kina so na to me yasa kika raina ni? Kudan kin ga ki ce ke rikita mun tunani. Biko, I know you know, bana san raini. Ta ce taho, ka zo, you are my baby. In har kana so na to me yasa ka raina ni? Kudan kaga kai ne ke rikita mun tunani. Biko, I know you know, bana san raini. Taho, ka zo, you are my baby. I just know that someday things will turn again. I just know forever the Galiane, Ibiraka. Dole ne, utarana mai fada shin dole ne. Abokan ki maza wai sun fi koma ne. Kawai dai dan hakuri ya zama dole ne. To kudan kin ga bana cheating, kina mun shirme babu reason.